Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Aminu Tech, sunana Aminu Surajo. Bidiyon mu a yau zai nuna muku wani update wanda Tomarket suka fitar, ko in ce wani announcement da ainihin Tomarket suka fitar. Idan yau ne farin shigo ka ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe to ina neman alfarma da ka daure ka danna min like. Za ku ga Tomarket suna da community mutum 14,900. Suka ce the Tomarket is now. Suka ce Tomarket ya fara. Tomarket wato lokaci ya yi. Tomarket is coming. Tomarket yana zuwa. Snapshot has been taken. Sun riga sun ɗauki snapshot tun a baya, sannan kuma and the 24 hours maintenance za su tai hutun awa 24. Sannan yanzu haka ana cikin awa 24, nan da ƙarfe 12 na dare za su sakan ma kowa 2 ga watan Nuwamba kenan, za su sakan ma kowa abin da ya samu, su nuna ma kowa abin da ya aje. Suka ce all feature will be temporary disabled. Suka ce sun dakatar da komi a cikin Tomarket kenan, sun dakatar da komi saboda maintenance ɗin da suke yi har sai 24 hours ɗin nan ta cika. 2 ga watan Nuwamba kenan za a ba kowa abin da ya samu. Kai tsaye dai mu shiga dai cikin Tomarket ɗin dai ku ga abin da suke magana. Suka ce see you in 24 hours, za ka ga komi nan da awa 24. Yawwa, da farko bara mu shiga cikin Tomarket namu, Tomarket app namu ga ya nan za mu buɗe kamar haka. Za mu jira ya ɗan yi searching saboda wani zubin network ɗin ne, sai a hankali. In bai buɗe ta nan ba, in buɗe shi. Yawwa, akwai mutane da dama waɗanda ba su san bambancin TGE ba da listing da kuma maintenance. TGE suna yin shi ne kafin listing, daga shi ake yi sai listing, wanda za a fitar ma community nasu, a fitar ma team nasu da kuma waɗanda suka sa hannun jari da sauransu. Kowanne sai an fidda masa kasonsu, kamar yadda Notcoin suka yi. Su Notcoin sun ba ruwansu da wani abu, sun raba ma community ɗinsu duka 100%. Su kuma waɗannan 80% na ga sun abin ga za su raba ma community. To kamar haka dai shine TGE, kamar a ce a kakkasa abin da aka samu kowa a bashi haƙƙin shi, to shine TGE, wanda ake kira da token generation event, wanda wanda ake yi kenan. Suka ce Toma is coming, some function will be suspended and will resume after 12 AM. Kun ga an jima da daddare kenan, ƙarfe 12 sun riga sun yi suspending, za su dawo aiki kenan ƙarfe 12 na dare. Ina tunanin a lokacin ne za a raba ma kowa, za a nuna ma kowa abin da ya samu. Kun gani TGE token generation event kenan, sun riga ina tunanin sun ma yi, yasa suka sa mana ainihin wannan TGE ɗin. Sai bari mu ɗan jira ya buɗe. Kun gani wannan shine, sai TGE step 1 shine imijo ɗin nan da ake yi. Na riga dama na sa shi tun yaushe, na riga na sa shi. To wanda bai sa ba zai iya zuwa ainihin ya je ya sa ba tare da wani abu ba. Sai kuma wajen game, mutane ya kamata su je su yi game domin su samu daidai. Sun riga sun yi snapshot. Shi snapshot idan aka riga aka yi shi, to duk wani abu da ka tara sun riga sun yi, ko da daga baya ka yi ba za su lissafa da wanda ka yi a baya ba, saboda sun riga sun yi snapshot ɗin abin da za su yi, kuma sun riga sun yi calculating. Yanzu suna dai cikin calculating ne, sannan ka je ka cinye tax ɗinka, kai connecting wallet kafin su dakatar. Tunda na ga akwai waɗanda ba su yi ainihin connecting wallet ba. Ga kuma airdrop nan gurin, nan ne airdrop inda ko da connecting wallet za a yi, za su iya ɗora, ko da deposit za a yi, za su iya ɗora deposit a gurin. Zan ajiye muku link na telegram channel nawa a description na wannan bidiyon. Idan kun samu dama za ku iya zuwa ku taɓa, sannan kuma
za ku iya shiga cikin Telegram kawai ku rubuta sunan tashan nan Aminitech za ku ga na bayyana sai ku shiga ku yi joining. Yawwa suka ce suna ainihin calculating check your airdrop. Kun ga idan sun gama calculating nan gurin mutum zai zo ya yi checking ɗin airdrop nashi. Nan ne ƙarshen wannan bidiyon. Idan yau ne farin shigowa ka ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe to ina neman alfarma da ka daure ka danna min like. Ma haɗu a bidiyo na gaba.